sani na ba alamuntar wannan tun da safe nake koya ma ban biyu uku hudu ban biyu uku hudu ban biyu uku hudu. Hakan ne ban biyu uku ban biyu uku. Gidan wace uwar ka kai hudun hutu ta je? Ban ji ba. Baka ji ba kai mahaukaci ne? Baba ka ta sake ka faɗi da kare lokacin kana karami hakan yasa baka gane komai falala da kai? Da mahaukaci uwa mahaukaciya. Yana da matukar zunzurutun muhimmanci sanin abubuwa biyu akan Jack. Na ɗaya, Jack mahaifiyarsa yake bautawa. Na biyu, Jack yana masifar hasala yayin da wani ya zagi mahaifiyarsa. Wannan shi ne mahaukaciyar uwa mai ba da umarni. Kada ka sake faɗan wani abakan mahaifiyata. Akan mai ba? Mahaifiyata ka uwa in ce ko me? Ina ma kashe ni zan iya mazga ka ba. Ni din zaka iya mazga? Amma sai na ban yi garkuwa da ita ba. Ki taimake ni kin gane ko? Magana ɗaya kawai nake so na gaya maka kaji ko? Wannan magana ita ce mahaifiyarka mahaukaciya ce. Mai ba da umarni. Kai! Guro ba za mu kashe ba? A'a Jack, a'a. Me? Yanzu Charlie ba ka san kashe wanda ya lalata mana rayuwar mu duka? Kawo mana war mahaifinka ne kuma a guri na ma bai gaza zama mahaifi ba. Yau saboda wancan tsinan nan har yau yana magargama, har yau yana can. Shekara takwas kenan ina jiran wannan dama. Jack, ni ma daman nake jira amma ka sani, aiki da lokaci. Shi ne nasara ba hanzari ba. Charlie, ni dai ka gaya min aina ne za mu samu shi wannan Grover din. Da fa kashe shi nake sanyi da tuntun na kashe shi.